Barka da zuwa tashan Algaita 24 TV ko kwance muku tashan official Ali Edosh. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu samu muku sabbin shirye-shirye a kowane lokaci. Kamar yadda kuka gani ko kwance muka ce muku a can baya, za ku ga yadda Sadiya Haruna take sake sabon bidiyo wanda ya alaka da baza cikin shiga mara kyau wanda mutane suke korafi da haka. Hakan ya jawo cece-kuce da kuma surutu da mutane suke yi a page ɗinta na Instagram a yayin da ta ɗora bidiyo ake yi mata comment, inda mutane suke nuna rashin jin daɗinsu akan irin abubuwan da take yi, kuma take kiran kanta da suna Sayyada. Inda za ku gani a cikin wani bidiyonta da ta fito tana rawa wanda bai dace ba a kwanan nan. Hakan ya faru ne yau a fejinta na Instagram ta wallafa wannan bidiyo inda take rawa, take motsi-motsi har take cewa bari ta yi danzo kana, tana so ta ji abinda mutane za su ce. Har sai wani bidiyo kwana biyu da ya wuce inda take rawa da kuma ke jujjuyawa a cikin bidiyon, hakan ya jawo cece-kuce, mutane sun yi surutu sosai. Har hakan ya kai ga cewa ita kanta ta ga abin bai mata daɗi ba game da yadda mutane suke surutu akan bidiyo, har ta je ta koge shi a fejinta na Instagram. Inda mutane suke cewa wai shin me yake kawo haka, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka a kanta. Wasu su ce ya kamata a hana ta irin wannan bidiyo na baza, da kuma yadda take fitowa a matsayin Sayyada, take fitowa a cikin bidiyoyi da dama inda take nuna wa jama'a ita Sayyada ce. Shi yasa mutane wasu sun yi cece-kuce saboda irin abubuwan da take yi. Wani yake cewa ya kamata a ce an dakatar da ita da hawa kan waƙoƙin Zainab Ambato inda take nuna ita Sayyada ce. Me ra'ayinku akan wannan abinda Sadiya Haruna take yi a shafi na Instagram ko kwance social media gaba daya? Muna so ku tofa albarkacin bakinku saboda mu san wani mataki za a ɗauka. Dan irin abubuwan da take yi ya wuce misali, har yakan sa ran mutane yake ɓaci sosai, ake wa Hausawa wani irin kallo. Sai dai ku manta, muna buƙatar sharhi wato comment ɗinku, kuma ku yi mana subscribing da liking da comment kada ku manta. Hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin shirye-shirye idan mun ɗaura, da kuma labarai masu dumi-dumi wanda aka sake su a lokacin da ya dace, kuma za mu kawo maka shi a kan lokaci. Mai kallo kada ka manta da subscribe, kuma ka yi mana comment liking. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye, kuma hakan zai sa idan mun sake bidiyo a lokacin ka same shi a daidai wannan lokaci ba tare da an jima ba. Muna godiya sosai da kallon wannan bidiyo a tashar official Ali Edosh.